don haka sai sayyidina Umar ibn Khattab sai ya aika mashi da shi kaga nan ya karantar da mi ya karantar da a iya mallaka koda ba za a iya sa ba don in ka mallaka ka iya sayarwa yanda sayyidina Umar ganin dama ya sai ya sayar halal ne ya ci kudin halal ne ya ci kudin sannan kuma dan domin da ba halal bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai haramta wannan cinikin ma yace haramun ne ma musulmi ya rika sai da irin waɗannan abubuwan a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ci haramun bane ai cinikin haramun dai a sa sannan kuma kaga ba haramun bane a mallaka don da haramun a mallaka ba zai ba sayyidina Umar ba kaga ba haramun bane a mallaka sannan kuma ba haramun bane ya ba wani wanda shi ba musulmi bane don da sayyidina Umar ba zai ba wani dan uwan shi Uthman ibn Hakim haka ne sunan shi Uthman ibn Hakim dan uwan shi ne wanda suka hada uwa daya li ummi sayyidina Umar ne shi bai musulunta ba a lokacin wasu kuma suka ce dan uwan shi ne na shan nono sun sha nono wuri daya don haka dan uwa ne na shan nono sai sayyidina Umar ya aika mishi da wannan tufafin daga bayan ciya musulunta amma akwai sabani cikin musulunta tashi duk dai da cewa ya musulunta shi yafi karfi ya musulunta imamu al-hafiz ibn hajar yace akwai sabani cikin musulunta shi amma badruddin al-aini yace ai imamu al-bukhari ya kawo hadisin da zai tabbatar da zai shiryata akan cewa ya musulunta domin yace fa'adaha umaru akhallahu min ahli makkata qabla an yuslima sai sayyidina Umar ya ba wani dan uwan shi can daga cikin mutanen Makka kanye musulunta yace to cewa kanye musulunta ya tabbatar da ya musulunta kenan daga baya bayan sayyidina Umar ya mai kyautar wannan rigar ya musulunta na'am to abinda dai wannan hadisi ke karantar da mu sa tufafi kyawawa ranar juma'a ma yalbasu shine babun yalbasu ahsana ma yajidu yalbasu ahsana ma yajidu kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kore cewa ba a sa tufafi mai kyau ba a irin wannan dai ba a sa irin wannan dai ne ba a sa wa ran juma'a domin shi gaba ke daya ba halatta mu musulmi ya sa ba kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa tufafi mai tsadar gaske wanda shi ba alharirin bane ya sa tufafi mai tsadar gaske an ce kimar sa ya kai dinari 500 dinari 500 dinari 500 sun yi miliyan 10 na naira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa jabba wadda kimatuha ta kai dinari 500 shehu radiyallahu ya kawo shi a cikin fi riyadut tafsir ya kawo shi don a sa annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa tufafi mai tsada kuma tare da haka kuma yana sa tufafi mai dashi watan baka iya kirga dashin da aka rigata sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi kuma babin gudun duniya domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai karantar da gudun duniya sai ya sa tufafi mai dashi gashi nan nan ta fashe an yi dashi nan ta fashe an yi dashi nan ta fashe an yi dashi domin ba duniya ake nufi ba can kuma inda ya sa mai tsada don a fahimci ba haramu bane ya sa mai tsada don shine shari'u in dun rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam mai dashi yake sawa to kuma sa tufafi mai tsada kuma zai zama wata hitina zai zama wani bakon abu to sai shari'u ya sa ya san wancan halal ne wannan ma duk ɗaya ne to babu siwaki yawmul juma'a kuma shi alhariri watan haramun ni alhariri ga watan maza aka ce banda mata sannan in an mai miss ga mazan ma zai halatta ma'ana an yi miss a tufafin an hada da alhariri da abinda ba alhariri ba abinda dai ba so tsintsashi alharirin ne kadai to shine muttafaqun ala tahrimi shi ake da ittifaqi akan watan haramcin sa kuma akwai hadisi da yawa wanda annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke tabbatar da halaccin shi alharirin domin wani ya sa tufafin alhariri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je ka cire shi in ka cire shi ka rarraba ma matanka shi ka tsatsaga shi ka ba matanka ka kenan halal ne susa sai aka ce to su gare su halal ne susa to da sauransu dai babu siwaki wannan babu yana magana akan yin aswaki ranar juma'a
yin aswaki ranar jumma'a. Wa qala Abu Sa'id an-Nabi sallallahu alaihi wasallam yastannu. Akwai shadda ko ba shadda? Yastannu. Yastannu. Wa qala Abu Sa'id an-Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yastannu. Abu Sa'id al-Khudri kaji da ta'liqi Imam al-Bukhari ya fara wannan babi ya fara shi da ta'liqi kaga bai koro isnadi ba me isnadin shi tun daga kan wanda ya riwayata har kan Abu Sa'id al-Khudri din kaga bai kawo ba eh Sa'd ibn Malik kenan to wannan ta'liqi wani yanki ne na hadisin da shi Imam al-Bukhari ya rawaice shi kamar yadda aka san dai mu'allaqat ko ta'liqatun Imam al-Bukhari malamai sun bibiye su garoski lafiya lau suke bi inda kaji Imam al-Bukhari ya ta'liqi bi kawo isnadi ba to imma dai ɗayan abubuwa guda uku ne ko dai can inda aka wuto baya yayi waslin abin shi don haka yanzu yake ganin ba buƙatar ai can babin kaza ya kawo shi mausulan to don haka yanzu ya kawo shi mu'allaqan kaga huska ta ɗaya kenan ko kuma nan gaba a babi na kaza zai kawo shi mausulan zai waslin sa don haka yanzu sai wadatu gabarin waslin sai kawo shi mu'allaqan ko kuma duk ba biyu din nan a wani littafi mu'tabari daga littattafai na hadisi sun kawo wannan hadisin sun yi waslin shi kamar irin su Ibn Abi Shayba ko Muslim ko Ibn Abi Shayba ko kuma daga cikin dai wanda suke magabata haka to an binciki wannan ta'liqin an gan shi garau kuma akan sharɗin Bukhari ko da yake can da an diba za a ga akan sharɗin Bukhari yake to don haka aka ce ta'liqatu Imam al-Bukhari ga baki ɗin su garau suke lafiya lau to shi ma wannan Imam al-Bukhari ya yi waslin abin shi a babu dibilil juma'ati babu dibilil juma'ati yace annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yaji daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yastannu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin aswaki ranar jumma'a yana yin aswaki ranar jumma'a to haddathana abdullahi ibn yusuf qala akhbarana malik an abi zina an a'rad an abi huraira radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala law la an ashqa ala ummati aw ala an-nas la amartuhum biswaki ma kulli salatin haddathana abdullahi ibn yusuf qala akhbarana malik an abi zina an al-a'raj an abi huraira radiyallahu ta'ala an أن رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال لولا أن أشق على أمتي أو على الناس لأمرتهم بالسواك مع كل صلاة وأن الحديث عبد الله بن يوسف التنيسي يا ذن تدم قال أخبرنا مالك يجي إمام مالك يا با ملاباري أن أبو الزناد يا كرقودك أبو الزناد وأنين أبو الزناد شيني عبد الله بن زكوان عن الأعرج يا كربو دق أعرج شين عبد الرحمن بن هرمز شين أعرج أن أبي هريرة رضي الله تعالى أن ينا إنجستاني دون هكا أكي جيدي شي أعرج سيزن يا شهر دوان اللقب بسيقى سوننسا عبد الرحمن بن هرمز شين سوننشي سنن كما شي كما بالزنادي شين عبد الله بن زكوان abi zinadi aka ga alkunya ce shi ma an fi sanin shi da alkunyar shi bisa ga sunan shi dan akwai wasu daga cikin rijalu waɗanda sun fifice da alkunyar su bisa ga sunayen su wasu sun fifice da laqabban su bisa ga Abu Huraira kaga Abu Huraira ya fifice da Abu Huraira bisa ga sunan shi Abdurrahman ibn Sakhr رضي الله تعالى عنه يدل تبت غريش ان رسول الله صلى الله تعالى عليه واله وسلم قال يتي حقيقه من ذا الله صلى الله تعالى عليه وسلم ياتي لولا ان اشق على امتي بعدن كدن صننتا ga al'ummata ba annabi sallallahu ta'ala sallam mai tsananin tausayi ne dukkan abin da mai tsanani ga al'umma mai nauyi ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai nauyi ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dibi girma da fadalar da ake samu a cikin tarawihi amma don gudun ka'a farlanta yana tausan al'umma kada a farlanta musu su zo daga baya su kasa a samu matsala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bahitowa jami'in tarawihin kwana biyu ya fito kwana daya kwana biyu ko na uku ran na uku ko na hudu kamar da Imam Malik ya kawo motsa
kurana ta uku kurana ta hudu sai manzo Allah bai fito ba sai ci ai da gangan nake fitowa gudun ina jin tsoron kada a ci gaba da fitowa a farlanta muku ku kuma ku kasa saboda tausan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce laula an ashqa ba don kada in tsananta ba ga al'ummata au alan nasi ko in tsananta ga mutane rawi yana shakka alan nasi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace au ala ummati ko ko akan al'ummata yace to sai kawo lafuzin duka guda biyu saboda amana ta ilimi kuma irin wannan fage ana taka tsantsan sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da ayyimma suna tsananin kaffa kaffa kada su fada ma annabi abinda bai fadi ba kada su fadi ma wanda suka ruwaito daga gare shi abinda bai fadi ba in lafuza biyu sun taho sun yi musu tsaye suna jin shin wannan ne ko wannan ne sai su kawo su duka ka kowanne dai sun kubuta sun isar kowanne dai sun kubuta sun isar in ya ce ala ummati ne yayi daidai in ya ce alan nasi ne yayi daidai yace ba dan kada in tsananta ga al'umma ta ba ko kuma in tsananta ga mutane la amartuhum bisiwaki da na umurce su da yin aswaki watan ga kowace sallah ma kulli salati aka ce la amartum da na umurce su na wajabta musu da na wajabta musu tare da Annabi sallallahu ta'ala sallam ya umurnin ya ta umurnin ya ta umurnin shi aswaki yana da hukunce hukunce da yawa shin wajibi ne ko sunna ne aksaru ahli ilmi sun tai akan cewa yin aswaki ba wajibi bane yin aswaki sunna dai ne to yin aswakin an ji to wani lokaci ake yin shi aka ce kowane lokaci ana iya yi abinda wasu suka fahimta kenan wasu suka ce lokacin da aka dauko buta alwala za a yi alwala sai ai aswaki Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tsugunna zai yi alwala sai yayi aswaki in yayi aswaki ya tofar da wannan tukat to sai fara alwala wasu suka ce wannan shine lokacin yin aswaki wasu suka ce ko da yaushe ma ana iya yi don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance amma Abdurrahman zai wuce yana cikin rashin lafiya ta wafati Ummul Mu'minin Aisha ta ce ya Rasulullahi ko kana son aswakin ne ya ga Abdurrahman ya wuce da aswaki sai ta kira Abdurrahman ta ansa ta karya ta tattauna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bashi ha nan ba wajen sallah bane don haka aka ce aswakin a iya yin shi kuma wani lokaci sannan ya siga yadda ake yin aswakin yake shi ma abinda aka tanada abinda hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ta tanada aswakin za a yi shi ardan ne fadi wajen fadi ko gogawa fa sai an san ya za a goga ko gogawa aka ce ba haka ake yi ba a goguga sama sama haka ba haka ake yi ba a'a gogawa dai haka wasu suka ce ardan la tulan fadi la tulan ba wajen tsawo ba to shi ma duk akwai maganganu da yawa akan shi alhamdulillah za mu shiga sabon babi mam babun la yufarriqu bayna ithnaini yawm aljum'ati babun la yufarriqu bayna ithnaini yawm aljum'a babi taqdiruhu hadha babun in yace babun yayi tanwini ya rafa ayatan tanwini sai a ce babun taqdiruhu hadha babun ma'ana babun din nan khabari ne to mubtadan shi kaddara shi ake shine hadha babun to shine in yace babun la yufarriqu akwai kuma lokacin da zai yi idafa sai ce babu la yufarriqu bayna ithnaini yawm aljum'a babin dake magana kaga ya ilafta babin dake magana to shine to yana da karatu biyu wasu kuma babuban tarjumomin karatu guda kawai gare su babun taqdiruhu hadha babun wannan babi kenan la yufarriqu bayna ithnaini yawm aljum'a yace wanda yazo masallacin juma'a la yufarriqu bay rabawa bayna ithnaini tsakanin mutum biyu yawm aljum'a ranar juma'a mutum ya raba tsakanin mutane biyu ranar juma'a to wannan an yi
sabani na malamai wajen fahimtar menene tafriqin nan an ce la yufarriqu bai rabawa to me ma'anar tafriqin nan wasu suka tafi akan ma'anar shi bai keta rauyayen mutane kaga duk inda mutum ya samu mutum biyu haka suna zaune to sai keta tsakanin su kamar ya raba tsakanin su ne aka ce shine takhadiri qabil nas ƙetare wuyayen jama'a mutun ya ta ƙetare wa ya ƙetare waɗannan ya ƙetare ya ta tsatsalgawa haka sai ya kai can inda yake son ya zauna ko kuma ya nemi inda zai zauna ko kuma ya matsa ma wasu to shine at-tafriqu bayna thnayni wasu kuma suka ce a abinda at-tafriqu bayna thnayni sai ka isko mutane gwami haka sai ka matsa ka ci a dan buda ma ka shiga ka matsa da tadyiki da kuntatawa a matsa ma ka shiga kaga farraqta bayna thnayni ka raba tsakanin mutum biyu to la yufarriqu wanda yazo juma'a baya yin haka yana daga cikin ladubban juma'a kada mutum ya raba tsakanin mutum biyu ko kuma tsitsilgawa domin akwai hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu abinda yace annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yace la an yusalli ahadukum fi zahril harra ku ala zahril harra khairul lahu min an yaq'uda hatta idha qama al imam kharaja yatakhatta riqab an nas yace mutun ya zanna can a harra harra wasu duwatsu ne can wajen madina masu zafi kuma masu baki suna daukar zahir rana wanda ba a jure mataka su ko taba su in sun yi zafi to waɗannan duwatsun na harra wanda ake dangana waqatul harra da aka yi gare su to wannan duwatsu yace in yi sallah a can ɗayan ku yayi sallah a waɗannan duwatsun na harra shi yafi gare shi bisa ga zaman shi sai ya bari liman ya hito liman ya hito sannan za ka ga shi ma ya hito yana tafa gamniya yana ta kikkitar mutane ya ta kadiri qabil jam wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana ta kikkitarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce samu ri ka zauna ka cutu da mutane to akwai hadisi dai da yawa ma akan wannan babin wanda tafriqin nan sai aka fassara shi da takhadiri qabil nasi shine tafriqi din kada wanda yazo sallah ya raba tsakanin mutum biyu to حدثنا عبد الله قال انا عبد الله قال انا ابن ابي زعيب سعيد المغفوري عن ابيه عن ابن وديعه حدثنا سلمان الفارسي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اغتسل يوم الجمعه وتطهر بما استطاع من دهر ثم دهن او مس من ايب ثم راح فلم يفرق بين اثنين فصلى ما كتب له ثم اذا خرج الامام انصت غبر له ما بينه وبين الجمعه الاخرى حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا ابن ابي ذئب عن سعيد المقبوري عن ابيه عن ابن وديعه ko an ibn wadi'ah an salman al-farisi mu haka yake ko kuma sai ya ce muku haddathana mu kuma an salman al-farisi qala rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallama man ightasala yawm al-jum'ati wa tatahhara bima istata'a min tuhrin thumma dahana aw massa min dibin ثم راها فلم يفرق بين اثنين فصلى ما كتب له ثم اذا خرج الامام انصت غفر له ما بينه وبين الجمعه الاخرى ونن حديث ابدان يا زنت دمو يجي اخبرنا عبد الله يجي عبد الله بن المبارك يا زنت دمو قال يجي اخبرنا ابن ابي ذئب ابن ابي ذئب يا با ملاباري an sa'idin al-maqburi ya karbo shi kuma daga sa'idin al-maqburi an abihi ya karbo daga baban shi an ibni wadi'a ya karbo daga ibnu wadi'a an salman al-farisi ya karbo daga salman al-farisi radiyallahu anhu qala abinda yace qala rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi wasallam yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man igtasala yawm al-jum'a duk wanda yayi wanka ranar juma'a wa tatahhara sannan kuma ya tsarkaka bi mastata'a min tuhurin na abinda ya sawwaka gare shi min tuhurin na tsarki summa dahana aw massa min tibin in an tuna wannan hadisi bayanonin shi da dukkan sun gabata ya shafa mai
aw massa min dibin ko kuma ya shafa turare aka ce aw din nan ko tana kan takhiri ko shafa mai ko shafa turare ko kuma ya zan adafi ne aw mai na adafi ce ya shafa mai kuma ya shafa turare ya shafa mai kuma ya shafa turare thumma raha sannan sai ya tafi falam yufarrik wajen rahan nan an ta mai fasarori da an ce in an tuna ya tafi da wuri ya tafi da wuri ko kuwa ya dai tafi kawai falam yufarrik bayna thnayni kuma bai raba tsakanin mutum biyu ba to kaga dalilin kawo shi a cikin wannan karkashin wannan tarjuma bai raba ba ma'ana bai kekketar wuyayen mutane ba yana bi daurin zama ko kuma bai zo ya samu mutane hada ba ya ce sai sun matsa mai sun ya tilasta su ya takura su akan su matsa mai shi ya shiga to duk bai yi wannan ba fasalla ya sallaci ma kutiba lahu abunda aka kaddara mishi ya sallata na nafila da ya taho sai ya ta nafilfili abinda Allah ya kaddara mishi ya sallata na nafila yayi thumma idha kharaja al-imam sannan ana nan yana nan zannan nan kaga ya riga liman zuwa hayyata nafilfili sannan liman na hitowa ansata sai shiru ya kame ko wani zikiri yake yi ya dakata ko sallah yake yi ya sallame ghufira lahu ma taqaddama to balle wani aikin da ba waɗannan ba ya zikirma da yake ya bari abinda ake so yanzu ibadat da annan sauraron khutubal liman sauraron khutubal liman ya hidu zikirin da zai ya hidu wata ibadat da zai don ita nan zikirin da zai kan mustahabbi ne amma shi yayi shiru ya saurari khutuba kan wajibci ne fas'au ila dhikrillahi dinnan fas'au ila dhikrillahi ay fas'au ila istima'il khutbati haka malamai suka fassara aji a saurari khutuba dhikrullahi nan khutuba don haka sai aji abin da yake tare da shi ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra an gafarta mishi duk waɗannan abubuwa in ya same su kaga an yi wanka an yi tsarki an sa tufafi mai kyau an shafa turare an shafa mai sannan an tafi cikin lokaci kuma ba a raba tsakanin mutum biyu ba ya je sallaci nafilar da Allah ya kaddara ya sallata yayin shiru to an gafarta mishi abinda ke tsakanin shi da juma'a ɗaya juma'a kaga shi ma nan in an tuna ya gabata malamai suka ce to aljuma'atul ukhra wace ce ake fahimta wadda ta wuce tsakanin shi da yanzu ga juma'a ta yau da wadda ta wuce duk abin da yayi na rafi nan an gafarta mishi wasu suka faci aljuma'atul ukhra almutaqaddima wasu suka fahimci aljuma'atul ukhra almustaqbala tsakanin shi da wagga juma'a har juma'a mai zuwa Allah ya gafarta mishi da duniya na dauka bainahu wa baina aljuma'atul ukhra to kaga dai dalilin da Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi in an tuna ya maimaitu ne dan ya kawo shi wasu rare ya kawo shi a cikin waqtan sallar juma'a saboda thumma raha aka ce ba a samun rawahi illa ba'da zawal la yakunu rawahu illa ba'da zawal kaga sai ya kawo shi can ababin waqtin juma'a cewa waqtin juma'a bayan zawali ake yinta to kuma nan kaga sai ga ya kawo shi akan maganar tafriki rarrabewa tsakanin mutum biyu to shi wannan wanda aka fahimta shine takaddiri kaban nasu kekketar wuyayen mutane tsatsilga su to hukuncin shi yana da maganganu da yawa malamai sun yi sabani a ciki kamar hanafiya su sun ce makruhi ne hanafiya sun ce makruhi ne allahumma sai in abinda zai hana ya zama makruhin sai in ya zamana ga sahunan biyu haka misali amma can sahuna uku sai hango wata kafa kuma kafar can ba ta shiguwa don ba wata hanyar da zai bi sai in ya tsilga shi ko kafa cike wata kafa shi kuma a sahu shi ma sunna ne don haka sai aka ce babu karhanci in ya tsilga don ya cika wata kafar da babu yadda za a yi ya cika ta sai da tsilgawa sai da ƙetarawa to wannan babu ma karhancin babu karhancin sannan kuma wannan shine abin da su Imam Al-Auza'i da wasu daga cikin suka ce wasu kuma suka ce a'a in dai sai ya ƙetare wayan mutane ko sahu zai je ya cika to karahiya ne ya aikata makruhi ya aikata makruhi
to wannan abin da irin su Abu Huraira da Ka'ab ibn Sa'id da Ka'ab ibn Sa'id ibn Sayyid da Atha ibn Abi Rabah da Ahmad ibn Hanbal shi kuma Imam Malik abin da yace ketar wuyayen jama'a karahiya ne amma yaushe illiman ya zauna kan minbari ka kenan kahilliman yazo ya zauna kan minbari ba komi dan ka zo ka samu mutane ka ta ketarawa har yazo inda kake son ka zauna babu komi kamar yadda ka wucin cikin muktasar wata khaddin qabla julusil khabibi ko eh ya halatta ketara wuyayen mutane ranar juma'a kafin liman ya zauna mai khutba akan minbari amma ka kenan in ya zauna makruhi ne ai da ya zauna makruhi ne ai don haka dai akwai maganganun malamai da yawa akan amma dai abin da yafi karfi cewa karahiya ne to shi ma karahiyar to karhanci irin na malamai fuqaha ko karhanci irin na mutaqaddimai don mutaqaddimai sukan kira haramun karahiya sukan kira haramun da yawa sai ka ji sun ce wayi kurahu saboda biga aya alqur'ani kullu zalika kana sayyi'uhu ko sayyi'atan inda rabbika makruha sai da aka zano shirka cin dukiyar maraya kaza kaza aka ta zano sai aka ce kullu zalika kana sayyi'uhu ko sayyi'atan inda rabbika makruha to ga alqur'ani ya ce makruhi amma ba makruhin da aka saba da shi ba wannan na haramun ne to da yawa mutaqaddimai sukan isti'malin lafazin makruhi amma wajen haramun suke nufi to babun la yaqumu ar-rajul akhahu yaqumu ar-rajul akhahu yawm al-jum'ati la yuqimu ar-rajulu yace wanda yazo masallaci la yuqimu ar-rajulu akhahu mutum ba zai tada akhahu dan uwan shi wanda shi ma yazo masallacin ya zauna a wani wuri sai ya tada shi yawm al-jum'ati ranar jumaa wa yaqudu makanahu ko wa yaquda makanahu fi makanihi to yana da karatu biyu ana karanta shi da wa yaqudu bin raf'i fi makanihi akwai kuma waya qauda bin nasbi shi ma fi makanihi bai halatta mutum yazo masallaci ya tada wani ya zauna an gane yuqimu ya tada wani an gane yawmul juma'a waya qaudu makanahu ko fi makanihi kuma ya zauna a wurin shi shi ma ba zai yi ba kaga in an karanta shi bin raf'i ya qaudu to adafi ne akan yuqimu bai ta da mutun a inda ya zauna kuma waya qaudu kuma wala ya qaudu kenan kuma bai zaunawa inda wani ya tashi kamar watakila wani ya tashi ne ya canzo alwala to kaka zauna nan gurin ka kenan kowanne an hana shi mai zaman kanshi baka dai ta da shi haka in ma ba kai ka ta da shi ba in ya tashi ya taya wata bukata wala yaqudu kar ka zauna in ka an karanta da kira ar-rafa kenan la yuqimu ar-rajulu akhahu yawm al-jum'ati wala yaqudu ka ji wannan kenan fi makanihi to in karanta shi da bin nasbi wala wa yaquda to kaga shi ko sai ya zan sharadi ne an sai an hada kada ka tada mutum